Barkanku da shigowa wannan channel namu mai albarka Arewa Free TV. A yau mun kawo muku wani sabon labari inda aka gano wata babbar jaruma wato Maryam Bud tare da wani saurayinta suna holewan suna shan soyayyansu. Saurayin nata gaskiya ya haɗu. Ku bi ƙarshen bidiyon nan za ku gani iya soyayyar da suka cancaɗa da ita da tsalilin saurayin nan nata. Kada ku manta da Allah ku mana subscribe da like domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Having the beans, is that okay? Is it okay if I call you my pride, babe? I ain't no player, I just got a lot of babe. But let me tell you, I like you a lot, babe. I wanna start at the top and the bottom, babe. Now you want the shoe with the red at the bottom, babe. You know I like when you right at the top, babe. What if I say I know, you know? What if I told you I like you? We stay, we go. What if I told you I like you? I know, you know. What if I told you I like you? We stay, we go. What if I told you I like you?